shi a gurinka ko ina kai je sai ka ji ana manzan Allah subhanallah kowa ya bi sai manzan Allah kai salatinka wanda baya shi a saninka ka daga Allah gusa wanda ke tabiyarka shugaban kowa shi kadai na ce manzan Allah subhanallah kowa ya bi sai manzan Allah sada alaye har sabu masu cikar harka su suke yaki da rasulu ba su shiga shirka ko ina suka je zaka ji su sai manzan